an kori 'ya'yansa ya ce ku zauna gida ta abinci ake ba ta makaranta ba ta school fees ba. Wannan 'ya'yan sun zauna gida kenan, wannan zai shafi rayuwarsu ta gaba. Kaga an kashe zancen karatu, an kashe zance a menene karshe wa'ansu masu makarantun private din duk za su rufe saboda ba kudin da za su biya malamai kuma za su zauna. Ba haka ake yi ba. Duk matsalar da ta tashi a duniyan nan manzo Allah ya warware ta kafin ya bar duniya. Kai ne baka sani ba, kai ne baka sani ba, ke ce baka sani ba, ku ne baku sani ba, su ne baku sani ba. A dawo a duba mana a gani akwai abubuwa. Manzon Allah kafin ya bar duniya zai ce Allahumma ala hal ballag, ala hal ballag, ala hal ballag. Sannan ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi. To ba ku yi riko da shi ba, kun je yan boko ne, yan kaza ne, ya so a'a in ta kici take cinyewa ka dawo marka bincika ya zan warware wannan matsalar na fita na tsira, ɗan al'umma ta tsira. Shikenan ka manta da wa'annan. To shi kuma ka shiga cikin wani wata matsala, nasullah fa ansahum anfusahum, nasullah fa ansahum anfusahum. Shi Allah ya sa ka manta da gashi nan hanya mai sauki zaka bi ka tsira, sai Allah ya toshe basirar ka kai ta wahala haka gama rayuwarka bukatar ka bata biya ba. An fahimta? Aha.